shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata ran ya taso zai je masallaci yaga yan kasuwa ana ta hada ciniki sai manzon Allah ya wata magana yace istajibu li rasulillahi ya ma'asharat tujar yace ya ku yan kasuwa ku ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan take farafa'u anaqahum ilayhi duk sai suka dago yansu kowa ya bar abin da yake suka bada attention din su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah yace inna tujara yuhsharuna yawmal qiyamati fi zumaril fujjar illa man ittaqallaha ta'ala wa aslaha ba an ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara ila jahannama zumara ba Allah yace to dukkan wani dan kasuwa ranar tashin alqiyama za a tada shi a cikin zumar na fujjar a gurur din fajirai anan za a tado shi illa man ittaqallaha sai wanda yaji tsoran Allah a cikin kasuwancin shi wa aslaha kuma ya kyautata a cikin kasuwancin shi ku kalli abun ban tausayi da yake faruwa yanzu shigo Ramadan ga wahalar coronavirus ga bayin Allah za su yi azumi amma haka yan kasuwa suga aka kara mashi kudi kamfani ne ya kara ba kamfani ne ya kara ba manyan dilolin su dake kawowa ne ba su ne suka kara ba wai dan kasuwa yana da kaya a sto kawai tunda Ramadan ya zo ga mutane na cikin matsala al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za su yi azumi suna da bukatan dan kunu mai sukari su sha suna da bukatan dan shayi su sha domin su duba mahajin su shi kuma yanzu mukuntarsa ta tashi kan al'umar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma wace ina son yin albarka ya za a yi kai albarka ta ina za ka yi albarka akwai dan uwa yana gaya mu yace wallahi ina magana da wasu masu harkar siyo kayan suka ce saboda yadda ake neman kayan a Kano ana maganar za a kulle za a yi lockdown layi ake kamin ka sai siga akwai wanda yace yana cikin layi kamin layi iso kan shi an ƙara kuɗin sukarin sau biyu tallayi iso kan shi an ƙara kuɗi sau biyu ana sayarwa 18,000 yace suna cikin layi da aka ga masu bukata sun ƙara yawa kawai sai aka fito aka ba sanarwa jama'a eh siga ya tashi ya koma 19,000 mutum zai saya ya siya ba zai siya bai fita daga layi sai ka ji bayan Allah suna da Allah kana da 1,000 ka taimaka min da aro daga bayan biya ka kudin da nazo da su kenan wani ko kudin sa bai ci gaba ya fita layi ba yadda iya ba abin da ya dame su da zaluntar al'umar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai arziki kuma kuna so Allah ya baku ruwan sama kuna so damuna ta yi albarka kuna so Allah ya yi mana bala'i na rashin lafiya da mace-mace kuna so Allah ya kawo mana saukin COVID-19 a daidai wannan lokaci da azabtar da al'umar manzon Allah za ku tara duniya yace to shi kudin sa zai iya saye kallayi ya kara so ya isa inda zai saya sai ga sanarwa ta biyu cewa jama'a fa su ga ya koma 20,000 a 20,000 ya sai sukar ba fa zuwa kai aka saro ba ba kamfani ne ta kara kuɗi ba wai shi yanzu tunda dai musulmai suna da bukata kuma shi yake da kayan to shi kuma a yanzu ne ya bude hakoransa Allah ka shirye da mu Allah ka shirye mana da yan kasuwan mu Allah ka gyara mana yan kasuwan mu ka gyara mana shugabannin mu ka gyara mana talakawan mu ka gyara mana malumman mu ka gyara mu ya Allah mai ta'addu'a muna kankan da kai ga Allah madaukin sarki muna roƙe shi shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na'udhu billahi min shururi anfusina ka nemi tsari wajen Allah da sharrin kanka kai karan kanka sharrin da ke tattare da kai ka nemi tsari da shi wajen Allah yanzu in ba wanda sharri ya masa katutu ba zai aikata wannan haka man ja aka kara masa kudi saboda bayan Allah masu azumi za su nema man gyada aka kara masa kudi saboda talakawa bayan Allah masu azumi za su nema duk wani abin da za a je a siyo kasuwa a kara masa kudi a lokacin da duk kasashen duniya kasashen musulmai suke ruguza farashi suke ba da special discount wallahi azumi ya taba na taba kaiwa dab da Ramadan a Dubai saura kwana uku a dauki azumi sai naga garin kaman yaki yaki shaguna da ake sai da kaya naga kaman hajijiya kowa kaya yake sai duk titi inda nabi kowa kaya yake dauke da shi sai nake tambaya menene yake faruwa sai aka ce mun special discount yau aka bayar duk kayan da ake sayarwa a shago an bada discount 50% amma discount din kwana uku
yau gobe zuwa jibi duk abin da kake bukata na rabaran ka je ka saya 50% amma da kwana uku ya kare kowane kaya zai koma farashin sa wannan special discount ne for Ramadan shi yasa Allah ya sa duke su albarka ku je Saudiya ku gani Allah ya sa wa kasuwancin su albarka ku je Kuwait ku je kasashen musulmai ku gani yadda Allah ya sa wa duke su albarka saboda tausayi Allah dama ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama in kuna so Allah dake sama ya tausaya muku ku tausaya wa bayinsa dake kasa ba ku ji tausayin bayinsa dake kasa ba kuka azartar da su saboda jin dadin ku da jin dadin iyalan ku ku ce Allah ba zai kawo muku bala'i ba ko ka tara kudin ba za ka ji dadin shi ba sai ka gama tara kudin kidnapper ya dauke danka yace miliyan 20 ko ka bari a kashe shi kuma dole ka kai ko a kashe shi me amfanin kudin da aka tara sai ka tara kudin yan kwanta kwanta a hanya ka dawo gida bacci ga gare ka yan tashi tashi me amfanin kudin da ka tara sai ka tara kudin wani ciwo ya zo ya buge ka aje Germany ya gagara aje Ingila ya gagara aje America ya gagara a kashe miliyoyin da ba san ya kasu ba kuma kana nan cikin bala'i ba ka gama warkewa ba kuma wani ya sake kama danka wannan kudin da kai zaluncin garin banza ya tafi a farau farau din banza ya ku yan kasuwa ya ku bayin Allah ku tausaya wa jama'a irin wannan lokaci wannan lokacin tausaya wa al'umar annabi dai ba lokacin azabtar da su bane shine kullama dakalar ummatul la'anat ukta annabi yace duk dan kasuwa sai wanda yaji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah sannan wa asalha ya kyautata Allah ka ba yan kasuwa mu ikon jin tsoron ka da kyautata